ba sa da FKG ke oya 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 DJ Abdul shi ya kiɗa lilabi duba jiki da lilabi lilabi mun fi su kiba da lilabi addu'ar mama na ta fi jiki mun fi su tsaye mun fi su jiki malikul mulki shi na nuwa sallah yan uba sannun ku da fama ya'yan mage kula shi kwano har abada ba kwa cika shi ba a lallai ta haku bigan a baya kun bar da nai fonin na san maka biwar kan kabari in bun maka bato ka canza gari na garuwa na dukan dan zakara yau buri zai taka gada in kanka yana ja ka zo mu gwada hau maci da IOU FK zarge babbar tawaga Allah na rike ko zan mutu yau sai na kada kai basti na ku zo na madan shagala ke oya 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 ga matsala nan sajan biro mutanen daura a farsa da roro mara da kama albishir bangoro na harara ga almara mai sa kara sa sutura sautin bana na san babu jira mi za ya hana ni ja fitina in dai na zo sai ka canza kuna sauran sai aikin suda ne FKG ne masu tawaye in dai na fito kai wane ne in dai na zo zamu rasa na taro dan na zamto musu babban hero oya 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 ke bujiki ya dauki lilabi masha Allah Allah ya bamu lilabi ce ta bujiki FK waka ne